Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Hussein Adam wanda aka fi sani da Yunwa. Ni ne na fito a Khalid a cikin shirin zafin so. Muna bawa masu bibiyar shirye-shiryen mu haƙuri bisa mun saka musu trailer kuma ba mu saka musu complete episode na zafin so ba. Hakan ya faru ne sakamakon tsaiko ko matsala da muka samu wanda suka masu da suka yi mana amfani da sunan shirin mu mai suna zafin so. Mun zauna mun canza wa shirin mu suna da kuma channel ɗinmu ya koma Rai da So TV, wanda anan zamu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu. Muna masu baku hakuri bisa wannan matsalar wadda ba ta faru bane ba sakamakon mai son zuciyar mu, wanda mun yi kokarin wajen shawo kan al'amarin amma abin ya ci tira. To amma yanzu ku yi hakuri jim kaɗan, Allah da babu jima za mu ci gaba da kawo muku complete episode na Rai da So TV. Muna so ku ci gaba da bibiyar mu da danna mana alama karara bayan kun yi subscribe na Rai da So TV. Kada ku manta ku danna alama kararrawa sanarwa, domin me a nan ne za mu ci gaba da kawo muku kayataccen shirye-shiryen mu. Muna ci gaba da baku hakuri, a ci gaba da hakuri, a ci gaba da hakuri. Mu naku ne, ku namu ne, da bazar ku muke taka rawa.